Musa Abdul ne. Zasif K-Town Producer. Ke ce farin ciki na mai yaye damuwa na. Kin san kina a raina tabbas ba zan bar ki ba. Ke ce farin ciki na mai yaye damuwa na. Kin san kina a raina tabbas ba zan bar ki ba. Niki ban zama ta gauna sirrin dake a raina. Ki fahimci zantukana na san ba kya bar ni ba. Kauna dare da rana ni tausan kina a raina. Ni burin da ke a raina a garin ki zama mata. Naga kama kike yi da ni siffar ki dai siffata. Hakan ya sa mutanen gari da sunan ki suke kirana. Duk abin da ke kike so ba makawa shi nake so. Ki faɗa wa umma Abbas shaida ni ne kike so. Kin so gami da kauna naki a yau na tsinci kaina. Ke kin san ina ji da ke ki jani kawai mu je mu zauna. Kin zama ni na zama ke sai ta lamurana. Ni baitoci nake miki kin ji inda da ke ban sha maki ko daji mashin soyayyarki a raina na ji. Ke ɗai ce na nunawa ke ce mai aji a soyayya. Soyayya soyayya ta kan sa mutum ya zamo tamkar maraya. In ka masa cikinta sai ta yi ma launi har ka sauya. Na yarda da ke ki duba kalaman so ba na gidaya. A zaman mu da ke akwai amana dan Allah kai ki juya. In kin mini agaji ni akan so komai zana koya. Alamar so tana bayyana kan fuska gun masoya. Daga ke ba na bukatar a yi mini tunni ko a baya. Har a raina ni ina jin ba zan miki ko da kishiya ba.